Yalla bai. Kaso 40 kuɗi ne masu kyau. Kaso 60 kuma bagagge. Zai yi kuwa. Kaso 60 bakin kuɗi? Yalla bai, kaso 80 bakin kuɗi, kaso 20 kuma masu kyau. Muradi da yake da shi a rayuwarsa shine yaga yana samun kuɗaɗe yana tara su babu ruwansa da kowane irin kuɗi ne su. A yanzu da muke samun labari dangane da alƙalla bakin kuɗaɗe da Modiji yake yi. Sakamakon batun da shugaban ƙasa ya ajiye da daddare da cewar duk kuɗin bakar harƙalla wanda kuma an san lambar su ba za su ƙara amfani a wannan ƙasa ba. Sai dai ba tare da ya ankare ba, wannan mafarkin nasa gabaki ɗaya biya rushe masa. Daga baya ibtila'i ya fada masa, mutumin da ya kasance da yana da sa'a kan gidajen haya, sai dai kuma ta bar shi a baya. Sannan kuma ga miliyoyin bashishshika da ake bin sa. Domin biyan wannan bashi nasa hanya ɗaya yake da, sai dai ya tattara ya siyar da wannan gidan nasa da ya kasance da a cikinsa ne yake gudanar da rayuwarsa. Barka da zuwa. Barka da zuwa gidan mafarkinku. Yawa kalanan kicin ne da aka yi shi bisa tsari irin na Germany. Sannan ga tile mafi tsada a duniya. Sannan waɗannan abubuwa ne da aka kira su da hannu mafi tsada a duniya. To komai yayi daidai. Sai dai waɗannan kayan dole a fitar da su. Madam Yalabai, wannan fa an yi su ne da abubuwa na musamman. Amma sun yi wani kalar ƙauyanci. Masoyi, ina ga asalin mai gidan irin daɗin gargajiyan na. Kware kwa masoya. Ba wannan baka dai, kowa daga gani yayi ba tira ba, a maimakon gobe ta kasance a yammaci sai kuma ta kasance a arewaci. Ina ga lokacin da ya gina gidan gaba ɗaya ta ƙare masa ne. Kai wayo Allah! Me ya faru madam? Me ya faru kuma? Kalli kalar jikin wannan kujerar. Masoyi, mutane sun yi gaskiya. Za ka iya sayan gida da kuɗaɗe, amma ba gwaji ba. Kaga malam, wannan aba dole a yi waje da su, wannan ma su yi waje, wannan su yi waje, wannan ma ya zama dole sai an fita da shi. Idan muka je muka yi magana, za mu sanar da kai. Masoya, mun ce da yana zuwa. Bro, kana ji? Na ji labarin ma an ce shi kansa asalin mai gidan wato kare masa tai. Shi yasa ma zai da gidan. Oh, kaga bro, in ka sa kai mun gwagwa rage a gidan nan, to zan baka babban kamasho. Kaso 5. Da gaske? Mana. Kaso 5 ko? Kaso 5 mana. Kai, motar can ta haɗu ɗanwa. Kwarai. Sai da kalar ta bata ɗanyi wani iri ba? Wani iri? Ina. Mun ci da. Me kuma zai yi? Wannan kalar dole ne ta ɓace. Gidan wani me kake haka? Wayyo Allah! Shi ko me yake haka? Ba wai iya kalar ba ma. Zubinta ma gaba ɗaya ba ya basira ba. Ka gani? Ba nan ya kamata a sashi ba. A can barin ya kamata a sa madubin. Danwa, kaga wannan madubin? Dole ne ya tafi. Ina. Kammale yayi. Dole ne ya cire ta. Ka so bai dana gaba ki ne ya hauka ta shirewa. Dole ne ya fita da shi. Dole su fita. Bro, wai mun mota wai kake yi mata haka ne? Kai? Wannan ma motar ka bace? Ina, a motar ya muka zo nan. Kenan wannan dan motar waye? ‘Yan sanda! Motar! Yawan su bai ta karso, kin gala mun da yawan mota ta. Bar bai shi kamata ya ba, shi kenan man ya kamata ya yi. Kin ga nan da ka ta sanya yin bayani. Wannan abu ne kawai na kuskuren fahimta. Kin ga babu ta yadda za ki kama ni ba. Min shiru! Ke? Bai ce kai min shiru ba? Miji! Mama! Me yasa kika sa wa baba sardar kama tantirai? Na ma ka sai da ruhi. Yanzu mijinki kika kama dan Allah? Ka gode Ubangiji ma ni ce akan aiki. Idan da wani ne, to da rufe ka za a yi. Shikenan to, ke ma ki sana magargamar. Wato ke ba ki taɓa iya kama tantirai. Ta haka ne ba za ki iya samu ma a ƙara miki matsayi. Kina jina? Shikenan yau ki hakan. Maza mu yi sauri mu je ofishin 'yan sanda kawai daga nan kuma sai Nutsu. Plus ɗina da manta. Zuwa zan ɗauko. Me wani hehehe. Zauna mana. Sai wanda dariya take. Ruhi. Idan mama ta kira waya ki tabbata ina wajen tattaunawa. Kyau, wato mamanka zaka dinga yi wa ƙarya kullum. Mama? Mama ina tattauna ne daga nan daga. Na san me kake ai. Na san da wa kuke tattauna.
tsinanawar. Na rasa wace uwar jaruman suke tsina ma. Ba haka bane mama, kawai dai kin Shikenan, ni ma bana son yin magana da kai. Ina jikata. Jikata Fihu. Fihu! Jikata. Barka kaka. ki me kin wani me haka? Me akan kuwa? Tashi, ka je ka shirya. Baki sami. Shiryawan me zan yi? Yawwa ce fa da jingaru kawai za su zo. Ni na rasa dalilin da ya sa ma wai surukinka kake kiran shi da suna wai jingaru. Ga sanan, je ki duba. Barka! Barka. Barkan ku da zuwa. Ya kike? Ina lafiya ku ƙara sau. Barka dai yaya kike? Barka yan uwa. Lafiya kai fa? Ina lafiya. Ina Fihu? Tana cikin. Ayan, hamagun siriki na, wannan daga Europe na siyo maka ita, barasa jingaru. To, ka ji daɗin ka, yarinya Fihu. Daga na suka kai ta. Ai ba taba zata cewa zaki iya kama shi ba. Abokai, karfe 10, mu dai yanzu warewa zamu yi. Haban surukinmu da wuri-wuri haka? Kun san ba a cikin unguwar da muke zaune ba, tazaran mu da ko tafiya awa biyu ce. To amma kuna fi samun kuɗaɗe da yawa. Sai gida a wannan unguwar tamu. Ta yaya za mu siya? Sannan ga albashinmu gaba ɗaya na ƙarewa ne wajen shagalin tunawa da mahaifinta. Don Allah mai gida, ka san yadda baba yake matuƙar son gidan nan. Kakanninmu ma a gidan suka zauna. Kuma saboda ni ne gidan nan gabaki ɗaya ya ƙone. Ta kowane irin hali ina so na ga na gyara gidan nan. Baba tun yana da rai ma kin yafe min yayi. Na san idan har na gyara gidan ya dawo sabo, daga can ma zai iya yafe min. Mama bacci nake ji. Raka kike bacci? Tawo mu je. Sai da safe mama, sai da safe baba. Sai da safe. Yau tare da ke zan kwanta har sai kin yi bacci. Abokai, wannan yaya ta ku ko da wace rana abin da take kenan. Ka san me? Ina da wata shawara guda ɗaya wadda za ta share mata dukkanin wata damuwa. Me kenan? Ayan shine wanda ya kunna wutar kawai. Me? Kawai fa abin da zamu ce kenan. Ba ranar Diwali ba ce? A ranar nan sun ce yaya ta kunna wuta kuma shi ma dole Ayan zai kunna wuta. Wataƙila ba ta bace tasa ce ta faɗa. Shi kuma saboda ya ji tsoro, kawai sai ce ita ta aikata. Shine yayi ta ɓoye abin har zuwa yanzu. Ya kuka ce? Wannan wani ne shashinci ne, me yasa zan faɗa kan yaushe hakan ta faru? Kwanta da hankali Ayan, me yasa ke fusata da yawa? Oh, ya hakuri, ban ba ka ce ba yanzu ko? Ina zauna gidan kin na cin abincin ki. Dama na san dole zan fuskanci irin wannan. Kin san me? Wani lokacin sai in ji ba iya sa ta bace kadai, taki ma ta canja. Ayan, Me yake damunsa? ba komai. Wani kayan addu'a na rufi 1000. To nan ma. Shikenan gashi. Kai sun yi kyau fa. Kwana hudu kenan ba mu ci komai ba yallaɓai. Don Allah ka taimaka mana da wani abu. Ke tsohuwa, ni ma na so ne ya roƙo. Ba sake fahimta ba ne? Idan har ban je na yi roƙon ba, nan gaba kaɗan ni ma kusa da ke zan zo in zauna. Sauri nake ki haƙuri. Barka da zuwa gidanku na mafarki. Kalanan, kayan kici ne da ƙirarsa na Germany. Ga kuma tayil mafi tsada a faɗin duniya, sannan ga abubuwa masu kyau da aka haɗa da hannu mafiya tsada a duniya. Komai da gidan ya daidai. Sai dai waɗannan abubuwan Me ya faru da su? sun fi komai haɗuwa. Gidan nan ya matuƙar burge mu. Haka ne mai gida? Kwarai kuwa. Sai dai muna da wani ƙa'ida guda ɗaya. Ina ji. Muna so mu sai gidan ne da sunan ɗanmu. Da yake yaron da ya shi ma ɗauko shi muka a gidan marayu. Ba ma so a nan gaba ya fuskanci kowace iri da matsala. Kai, wayyo, gaskiya kun haɗu. Shikenan, ku samu guri ku zauna. Bari an ɗebo takardun gidan daga cikin motata. Yawa, wannan shine ƙarfin addu'a, shi ake kira ƙarfin addu'a. Bani kwallon. Kai yaro, ka san cewar wannan gidan za su siye shi ne saboda kai? Wani din nan kuma? Kai. Da gaske nake. Gaskiya kai sa, da ka sami iyayen da za su iya ɗauko ka daga gidan marayu. Ni ba ɗansu bane? Ni ba ɗansu bane? Ni ba ɗansu bane? Mama, baba, ni ba ɗanku bane? Ciku zai yi farin ciki. Kwarai, ɗakin da ya fi kowane kyau zamu bashi a gidan nan. Mana shiru kake magana. Mama, wayo, mama. Ina taka mana labai. To na gode sosai. Amma da Allah ba ga dan namu mukuwa.
To ai ka san yaro ne. Ya ga wannan babban gida yana jin kamar yana gida ne shi yasa yake ta faman wasa. To kawai ka sa nu. Burin fara karantawa. To shikenan. Yawa, to komi daidai. Shikenan to sa hannun kawai. Mama! Baba! Me ya faru ɗana? Dama ni na kwano ka a gidan marayu. Waye gaya ma haka? Wannan mutumin ne. Shi ne mai ɗauke daidai kullum a cikin banɗaki. Ka sa hannun. To ni ta ne zan sani? Ba dan sun gaya min cewa su ba dan su bane. Kalaman kasuwanci ne fa kai har yanzu yallaɓai baka iya ba. Da akwai waɗanda za su zo ganin gidan yau da yammaci. Idan ka sai da gidan shi kenan. Idan ba haka ba banki za su karɓe motar kama. To shikenan wani lokaci za su zo? Karfe 6 yallaɓai. Da karfe 6 wayo kai ki da mu zan zo. To yallaɓai. Yawa Rohi, ba zan samu zuwa wajen taron iyaye ba na makarantar su biyu. Ayin, me yasa zaka yi haka to? Wai ke me yasa ba za ki taɓa fahimta bane? Ba ki san cewa ina cikin damuwa bane da yawa? Shikenan, zan gani. Me ka bara ka ne? Kana tafiya kuma wani makawo baka kula? Yanzu ba duk wanda ya kalle shi ba zai taba cewa ya hatsari 'yan mintunan da suka wuce ba. Ƙwarai, ka yi aiki mai kyau yallaɓai. Nagode. Kai, wai ko da su wane ne? Oh, wannan Saba kenan. Barka. Wannan kuma Ritu. Barka. Ni kuma Waidi. Waidi. Me kake nufi da kan? Aljani. Yan. Ka manta mintunan da suka wuce kai hatsari shine ka shiga duniyar mafarki. Kai ya wasa fa. Duniyar mafarki kuma ga ƴan mata tsala. Gaskiya dai ba ku tsara komai yadda ya kamata ba. Kun manta ma ba ku ce yanzu a buɗe hanya sannan kuma a kunnu haske ba. Wataƙila na yarda da ku da wannan. Oho, kana nufin special effects. Maza da kuma mata, ku yi wa Ayan Kapoor maraba da zuwa. Wannan dallalin baya iya sayar da gidaje ko kuma ya tuka mota da kyau. Shikenan to yanzu za mu ɗan san wasu abubuwa masu tarin yawa a kansa. Sara, Ayan Kapoor, shekara 33, wanda aka haife shi a Mumbai, wanda iyayensa su ne Malama da Malam Avinash Kapoor. Shi ne ƙarami a cikin ahalinsu, hakan ya sa ya zama abin riritawa a wajen mamansa da kuma babbar yayarsa. Tun yana ƙaramin yaro, babban muradinsa shi ne ya zamo ɗan sanda, sai kuma muradin nasa bai cika ba. Sai dai kuma budurwarsa Ruhi, wadda take matarsa yanzu, ita kuma ta zamo jami'ar 'yan sanda. Sai daga baya Ubangiji ya buɗa masa ya zamo mai sayar da gidaje. Sai kuma daga baya aka jarabce shi, sai dawo talaka ta ƙare masa. Sai dai kuma a yau ranar Talata, da karfe 4:06 na yammaci, ya haɗu da haɗari da wata jar mota. A halin yanzu kuma, gashi yana tare da mu, a mafarkinsa. Minti ɗaya, boss. Wai me ke faruwa nan ne? Su wane ne ku? Bai gaya maka ba ne? Shi ne YD, shugaban dakarun aljanun mafarki. Ne kuma CG. Shugaban dakarun aljanu CG. Kuma na ganku a haka? Kai wayo. Me yake tunani ne a wannan lokacin da zamanin gayu? Aham ekam iram kiran. Wai wannan da wani yare kake yin magana ne haka? Yaren mafarki. To ai ni ban iya yaren mafarki ba. Ka gani? Shi ya samu ma muka canja namu salon. Saboda ku ba ku taɓa fahimtar sa. To me kake nufi? To ai ban mutu ba. Haka ne ai. Dama ai ba mu ce ka mutu ba. Amma yanzu kana wani hali. Kana tsakankani. Kalli can. Cikakkun awa 5 kake da su waɗanda za a yi maka aiki. Har zuwa wannan lokaci, mu kuma za mu yi wasa da kai a cikin duniyarmu. Wasa? Wani wasa kuma? Wasan rayuwa! Ni ne CG. Kuma yanzu zan yi wani wasa da kai ne domin taimakawa rayuwarka. Kuma shi ne abin da za mu yi a yau. Nan na mummunan ra'ayi ne, nan kuma na fari. Idan har kai abu mai kyau a cikin wannan wasa,
to mutane za su jefa ma fararen kwallo kamar ƙuri'a. Idan kuma kai mummunan abu wanda bai musu ba, za su jefa ma kwallo baka. Idan wajen farin ya cika kwallon ta faɗo, to za mu taimaka rayuwarka. Idan kuma har kai mummunar sa'a, wajen bakar kwallo ne ya cika tab, sannan kuma har aka samu ta faɗo, muddin ta faɗo gabanka. Mu za mu taimakawa, mu sheke ka kai tsaye. Kai da kyau, ka ce a mafarki ma hawan wasa ake. Ai ba kai ne masomi ba, da akwai wani babban jarumi, dogo ne haka, ka tana shi? Shekarun da suka wuce shi ma ya yi hatsari, shi ma rayuwarsa ta shiga cakwakiya da yawa. Mun kawo shi nan, shi mutumin kirki ne, ya zo nan mun yi wasa ya yi nasara, sannan muka taimaka mai ya koma. Sai dai kuma ya saci irin abin da muke yi, shi ma kawai je fara yi mutane irin wasannin. Ya nema sunansa KMC Yallabai. KMC. KMC, Yallabai. To mu fara wasan? Kaga boss, ni ba babu wani wasa da zanya nan. Ai ba shawara ka na tambaya ba. Idan na ki ba, me yasa kai? Kaga ni ba za ka tilasta ni ba. Na riga kawai na yanke. Ni babu wani wasa da zanya nan. Haji wani suna wai CG. Kai, me kake haka? Wani irin abu ne? Bari mana. Haruwa ne kai? A matsayina na shugaban aljanu, zan sama doka. Ka bujire, maza ka bada. Za ka yi wasan ne ko mu yanzu nan mu taimaka mu shege ka tafi barzau. Yi magana! Wayo! To me abin da ka yanke? Zan yi wasan ai, zan yi. Ina son irin wannan wasan. Da kyau. Shikenan za mu fara wannan wasa. Zagayen farko shine rauninka na farko. Kai mutum ne wanda kake da saurin fusata. Abu kaɗan ne yake fusata ka. Yalla bai to amma baka san wani irin abu ne yake fusata ni bai. Yalla bai ni bai yanzu talaka ne, gidana ma sayar da shi zan yi. Bai san zan zama mai fushi a irin wannan halin da nake ciki. To ya isa. To amma idan baka da damuwa a cikin rayuwarka, sannan ka tsince ka a cikin wani waje kyakkyawa kamar ka ji cin amarci, ba za ka taɓa fusata a irin nan ba ko? Haka ne? Ƙwarayin labai. To ya hasashe, ba nan kake ba, ka tsinci kanka a irin gefen ruwan nan. Ke masoyiya, mintuna biyu kawai sake bani in zanga da so. Ƙwarai ina son kina son kendira, shi kenan minti biyu. Kai ya, shi kenan zan biyo jirgin dare, kada ki damu, ai zan dawo da wuri makwa. Ina na ga miki abin da zan tsaya ci a nan, ki girka mana abinci, da za zo tare za mu sama dai, amma baki sani ba kada ki ce za ki ƙara dafa wannan abin da yake saka mutane kiba da yawa. To kai hakuri dan wa saboda ka san ana shiga ba network din waya. Sannan kina ji ki siyo naman kai ki ma ki barbesin sa, su kansu kwayayen kwadi ki siyo su ki zuba. Kin san fa idan aka saka ba karamin dadi take ba. Wai ke ku tsawon shekaru nawa muna tare amma har yanzu ke baki gama sanin me abin da take bukata ba. Kina ganin yanzu rage kiba ta nake. Ai kada ki taba na riga da na san komai ba. Kware ka san mata yanzu na sai ma abin da baka so kuma sai baka hakuri. Kuma bayan da kai da su dole ka yakurin ai. Yawa kina ji idan kika tashi ma ki sa ka mana ice cream za mu hada da shi. Shikenan yanzu dai bai kamata ma ki tsaya kina mun surutu da yawa ba. Saboda zaki tsaya bata mu lokaci. Saboda ka san me dan wa? Ma na san mutanen da suke bata lokaci. Shikenan ba damuwa sai an jima. Gaskiya ma magana ta tabi yawan gaske. Ya guri. Zuwa sama. Olimta ce na ji sama da, ba ni bane. Wai sanan wata ce za a je sama. Kai na manta. Me haka? Me wani me? Me yasa ka danna nabin shi ma? To na dan shiga tantama wani hawa zan je ne shine dalilin da yasa ka shiga tantama kuma? Kai to tiya baka san ma ina zaka je ba. Ni wannan bata min lokaci kawai kake. Oho, kai hakuri yalla bai. Da yanzu nan na bata maka sakonni 8 a rayuwarka kai hakuri ba. Me wani sakanni 8 ka tsaya a waje sai wani faman surutu kake yi tunda ka dauki mintuna 5 kana ta waya. To kai da ma gaba ɗaya baka kala na mai aiki ba. Ni ma gaba ɗaya kala shashasha ma kai mun. Shashasha dan tuliki kawai ni kai sake mu magana ma yanzu ko? Ni ka fara zuwa ka tara a ciki ai ko? Kuma kawun danna zuwa sama.
raina min hankali zakai. Na ce raina min hankali zakai dan waye. Saboda ka gane da kiba shi sai ka raina min hankali. Shikenan maran nan da 13 ma. Hawa na 13 ba shine wajen motsi ba. Da ni da kai sai mu je sai gwada sai ga waye. Kai minti da. Mu je hawa na 14 da akwai wani su min fula nan. Sai mu yi nan kaya sai mu ga wanda zai biyawa. Kai ina? Mu je hawa na 15 ma. Anan idan mun je ai za a samu jacuzzi. Kai ina ba ma shi ma hawa na 16. Nan ya kamata mu je. Ko me kake bukata? A wannan waje za ka same shi. Shikenan to yanzu mu yawa daya mu je hawa na 17. A can da akwai wajen cin abinci kuma akwai masu aika da yawa. Ba bukata kake ki ta cin abinci ba. To me ma bukata sai mun je hawa na 17 ga wajen cin abinci a nan. Sai ka samu damar da zaka daina mu hankali. Daga nan ka je saman. Mu je sama. Kai ina zuwa zo nan. Kai waya. Ya hakuri. Ya hakuri. Me ya faru? Ka ce fa ba za ka taɓa fusata ba. Yanzu kuma ka kasa sai ta kanka. Kaga CG, a wannan wasan kai ba daidai ba. Haka kace min ba a cin amarci zani. Me yasa wancan mutumin yanzu yake takura min to? Wannan shi kansa ma bai san wani hawa zai je ba. To shi madani na rasa yadda zan. Haka sa nutsuwa. Me abin da ka gani? Bakin dugo na gani man. To me yan ba shi ba? Haka ne. Ga wannan katon farin allo a gabanka, amma dugon baki ne ɗaya a kai. Kuma shi ka dauka gani a nan ko ba ka ba. Wannan shine matsalarka. Abubuwan kirki da yawa na faruwa da kai. Amma idan dan karamin mummunan abu ya same ka, to za ka manta da duk wani jin daɗi da ka samu a baya. Masu kallo, ku jefa ƙwallon mu ga ra'ayinku. Ba kyakkyawan mafari. Za mu je zagaye na biyu.